za ka yi min adalci yi min haka ɗan burbuwa. Malam wai kai an gaya ma talauci hauka ne? Haba. Ko hakuri yake ba. Me yasa kake min irin wannan wai? Ya za ka dora min kafa a bayana? Kuma hakuri da yake da talauci. Kuma dai da ka gan mu haka kawai dai hakuri. Karfe nawa ne daura auren nan naku ne to wai? Karfe nawa ba mana magana. Bai fi rabin awa ba 10:15. Kaga mun ma ku saurari. Ni kwata ban ma karya tun sabo tun mugun yunwa nake. Domin muka haife ka da haka ya mana. Mu ma jira muke mu je gidan daurin auren nan dai mu ga an fito da abinci nan dai mu ci ko ba haka ba. Jiran tsammani nake akwai wani yaro yana wucewa. Wa kake Kai! hawa ne na wani. Zo. Ai wannan kayan da nake faɗa ma kuwan kayan mu ne cilan kawai ba abin da zai ba. Tsoron Allah. Yawwa. Nawa? Biyar biyar. Shi ke na nawa ce? Biyar biyar. Biyar go? Ba sai da waya. Kai, ba wanda zan naga bismillah. Gidan muki za ku je mu fa wannan bayan mun tun saba. Sai da kace baka da ko sisi ci mun gani dai jimawa ta kashe. Ta nawa da ci ne? Na 80. 80 go? So wannan gyara ne. To ba ni kudin. Kai ni za ka tambaya kuɗi. To baran barba ta shiga ba wani guri. Ka daga turo wanda zai karɓa mu kuɗi. Tashi bara. Ta shiga ba wani guri. Abokina lokacin bikin nan bai wadda ba mana. Kai wallahi lokaci yayi mu tashi mutu. Kuma dole sai mun gaya ma gaskiya abinda kake baka kyautawa. Abinda ka canja rayuwa wallahi Allah. Ka tuku da ka ci abin ka tayi ka nemi sana'a ba kullun kana zaune maka dinga magana. Ina ruwanka? Na dai gaya maka. Nan da wani su da Allah. Ina ruwan su ma wai dan na tuna ban biya ba. Duk uban da ya turo. Ruwana. Uban Basiru baban Abdi. Jarila bangajen giwa Dole. wuyan bizimi gafi magana zai shafa na da Wannan ne? Shi ne. Kawai ku ciwo yara kaya ku hana su kuɗin su. Lafiya babban yaya me faru ne? Menene? Za ka ga lafiya. Kai, nawa ne kuɗinka? Na 80 ne. Ba shi kuɗin shi. Kawo canji ka kawo canji. Ai da ma da rashin canji ne sabon bashi a lokacin ba. Shi ne ce zai dawo. Ai ina nan dama. To bara ka ji in gaya ma daga yau ka ƙara ganin yaron nan ka ci kayansa. Wallahi sai na yanke ma kunne. Ka ji abin da na ce? Yau ne aka yi wani cin kashin a gida. Ba da rarrama.